mama, baba, yanzu ni ne ga karan gwajin dafi domin kuwa na samu nasarar lashe wannan gasar da muka yi. Haduwar kuma wace ce budurwarka kuma a garin Haduwar? Ina nufin kakanni na mata. Kallon hotunan ne har yanzu kike ta kuka? Me zai hana ni in yi kuka? Ai bai dace ba. Ya kamata ki dakatar da wannan kukan. Ki dakata da yi mun wannan wasan. Me yake faruwa ne haka Lajoji? Ina tunanin Rahul ne a duk wannan ranakun. Shikenan, yayi kyau. Amma har yanzu ba za ki daina yi mun wannan wasan da sassafen nan ba. Nani? Rohan! Nani? Yaro na. Me yake faruwa ne Nani? Naga kina ta ƙara zama kyakkyawa. Na saka kowa ma haka yake faɗa. Ina fata dai kana lafiya. Kai, na san ka zo a gajiya ɗana. Ba kowanne mutum yake da ƙarfi da lafiya kamar ki ba a yanzu. Ki rufe mu mutane baki. Me yake faruwa ne Nani? Babu abin da yake damunta. Ta kasance tana da son wasa ne. Ki kalli yanda yaro na. Ya isa haka, a dakata haka mama, ke ma zo nan. Na roƙe ki ki daina kuka juji. Na san cewa akwai tambayoyi da dama a zuciyarki akan Rohan. Amma ba ma buƙatar amsa ko ɗaya. Ya zan yi kawo, ya zan yi. Duk sanda zan ga Rohan, nakan yawaita tunanin Rahul a zuciyata. Ina tunanin mu gaya mishi gaskiyar lamari kawai. Ta ya za a yi mu gaya mishi Lajoji? Kin manta yashi ya ja mana kunne akan hakan? Rohan baya nan lokacin da Rahul ya bar gida. Bai da masaniya kuma akan komai. Ina tunanin zai fi kyau mu gaya mishi komai. Me kike shirin farawa? Kuma me zaki gaya mishi? Kin san bai da masaniyar cewa Rahul ba ɗan yashi da nan da ni ba ne? Kin san fa wannan sirri ne na musamman.